talaka, rayuwar talaka. Husna, menene haka? Kada ka sake ka ƙara shigo mana da garin kwaki. Saboda me? Saboda ni ba kalar cin garin kwaki bane ko ka gane ma kala da mai cin. Oh, saboda na auro ki daga birni, na kawo ki ƙauye. Allah ya mun kare arziki. Shine zaki gaya mun wannan maganar? Warai ma kuwa. Ka dube ni ka Amma ina so ki sani cewa mutum ba shi yake dora kansa talauci ba. Allah ne yake jarabtarsa. In ko ya cinye wannan jarabawar sai hanyar samu ta buɗe. Musiyaci irin ka. To shikenan, zaki nadama. Ga babban nadama nan nayi, nadaman auren ka in ban da kaddara wace mace sai za ta auri musiyaci irin ka. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. In ka samu gobe ba ka samu ba. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. Ni duniya haka nan take sai mu dudduba. Duniya kenan yau da gobe ta Allah ce. Talaka, talaka. Talaka, talaka. Duniya kenan. In kana da shi ai tabinka ana ce ma, in baka da shi ai gudunka a kauce ma. Malam Balele. Bari ƙaraso. Rayuwar talakan kenan. Malam Balele, na za ka je ne haka bazan ka cikin damuwa. Kai dai bari Shazali. Duniya ce ta yi min zafi. Ga matata ta sani a gaba. Gashi bani da kuɗi. Yanzu yaushe ne kake ganin zan shirya mu tafi birnin? Insha Allah ina sa ran nan da na san dai kafin lokacin kashi. Ƙwarai ma kuwa. Ni bari na ƙara. To shikenan, nagode. Allah ƙara arziki. Rayuwar talaka, rayuwar talaka, rayuwar talaka, rayuwar talaka ba daɗi. Ni wari ma na ji kana yi. Ni nake miki warin? Warai. Wani irin wari? Warin talauci mana. Ba ka gani na toshe hanci na? Husna, ni yanzu in zaki dinga gayawa haka? Ni zaki dinga gayawa ni ina warin talauci? Idan kana so in daina cewa kana warin talauci, to ka nemi aiki ne, in kuma ba haka ba ka rinka ganin bala'i a cikin gidan. Kin ga da Allah dakata. Wo ko da yaushe a cikin bala'i zaki kare? Kanka ake. Gobe zan yi tafiya zuwa birni ni da abokina Shazali domin je nemo kuɗi. Gwara ma dai ka tafi shi ne. To shikenan, haka zaki ce ko? Kwarai ma kuwa haka na ce. To Allah shirye ki. Amin. Da ba a shirye nake ba na faɗa ma gaskiya. To shikenan, duniya ce ai. Dama ai duniya ne tun daga mu a cikin ta. To shikenan, ni da kin ga tafiya ta. Na gani tafiyar talauci ba? Rayuwar talaka, rayuwar talaka. In ka samu gobe ba ka samu ba. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. Ni duniya haka nan take sai mu dudduba. Duniya kenan yau da gobe. A'a, Shazali, ya na ganka da kaya, ko dai tafiyar ce ta tashi? Kwarai ma kuwa, yanzu nan aka min waya daga birni za mu je mu wani aiki. Yanzu kana nufin je da ɗauko kaya na kenan. Kwarai ma kuwa, an zarta. Duniya kenan. In kana da shi ai tabinka ana ce ma, ba ka da shi ai gudunka a kauce ma. Talaka, talaka.
Ina za ka je ne naga ka ɗebo kaya ba inda za ka. Yanzu kana nufin za ka tafi ne ka bar ni babu komai a cikin gidan nan? Haƙuri zaki. Tunda ke yar gidan masu kuɗi ce sai ki ci da kanki. Haka ce? Haka na ce. Ai ko ba inda za ka. Ƙwarai ma haka na